بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأتم المرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. منا ƙara ce da godiyar mu ga Allah madaukakin sarki wanda ya halicci kowa da komai, ya ba mu ikon sake haduwa da ku a cikin wannan darussa na aqida ta musulunci. Aqida wadda take fahimtar da mu ya ya kamata mu yi ibada ga Allah subhanahu wa ta'ala, abubuwan da kenan mutum zai yarda da su a cikin imanin shi da zuciyar shi. Muna fata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bamu ikon fahimta mai kyau na wannan darussa, ya bamu ikon kuma samun dacewa da ayyukan alkhairi a wannan duniya din, dan mu samu tsira a ranar lahira insha Allah subhanahu wa ta'ala. Yau da taimako na Allah, gashi yau mun kawo cikin darasi har na 64. Muna dan cikin bayanin sifofi wanda suke na zati na Allah, wanda ko daki-daki mun yi bayanin rayuwa. To, muna cikin bayanin ilimi, bayan mun kare za mu zo da bayanin kudura, iko. Da mun kusan su ne sifofi guda uku waɗanda muke so mu yi bayani a cikinsu, su ne kuma sifofin zati. Mun ce banda su akwai wasu sifofi guda biyu, ji da gani, su ma ana raba su a cikin sifofi na zati. Amma kenan yanzu idan muka zo cikin ci gaba da wannan darasi namu, yau muna son mu san menene hakikanin ilimi na Allah subhanahu wa ta'ala. Menene hakikanin ilimi na Allah? Kafin nan mu sani cewa malamai tun da dadewa har ma kuma yanzu sun yi ta bincike game da abin da ya shafi ilimi na Allah subhanahu wa ta'ala, saboda ma muhimmancin shi. Shi yasa a nan wurin muna son mu yi wata ishara kenan, saboda mu dan tsakuro cikin abubuwan da suka wuce da na yanzu, yaya ne aka ce akan hakikanin ilimi na Allah. To, mu sani cewa ilimi na Allah subhanahu wa ta'ala ya kasu kishi biyu. Akwai ilimi wanda ya shahi shi kan kanshi Allah din subhanahu wa ta'ala. Allah kenan ya san kanshi, kamar yadda waɗannan sifofin kusan ana iya samun su har ga mutane. Sannan kishi na biyu, Allah ya san halittun shi. Kenan na farko, Allah ya san kanshi. Sannan na biyu, Allah subhanahu wa ta'ala ya san halittun shi. To, a cikin wannan na biyun, muna iya cewa yana da reshi guda biyu. Allah ya san halittun shi kafin ya halicce su, da kuma bayan ya halicce su. Wannan shi ne kusan
tsari na kishi wanda aka wanda ake kawowa dangane da abin da ya shahi ilimi na Allah subhanahu wa ta'ala. To yanzu bayan mun gane wannan, muna san mu san shin ilimi na Allah huduri ne ko kuma husuli. Daman can mun taba bayani muka ce akwai wannan kishin guda biyu, menene huduri to kuma menene kasibi, kuma mun yi bayani a takaice in mutum bai manta ba. Inda muka ce huduri shine wanda yake cikin ruhi, wanda yake tare da ruhi na mutum, in ilimin mutum muke samu yi nuni. Amma husuli shine wanda dole sai ya zuba zuhar shi, ya sha wahala dare da rana, sannan yake samu wannan ilimi din, shine suke ce mahusuli ko kuma kasbi. To a yanzu tambaya ita ce, shin ilimi na Allah husuli ne ko kuma huduri? Menene amsa? To a nan wurin in muna son mu gane amsar wannan tambaya din, wasu malaman mu sun tai akan cewa Allah ilimin shi ya game duka, akwai huduri akwai kuma husuli. Ta yaya? To bayani shi ne, lokacin da zamu ce ilimin Allah ya shahi ilimin sanin kanshi da kanshi, to wannan shi suna ce mishi ilimi ne zati, ilimi ne wanda na zatin Allah subhanahu wa ta'ala ne, bai rabuwa da zatin Allah. Amma idan muka shigo cikin kishi na biyu, ilimin sanin halittu, nan mun ce ya kasu kishi biyu, yana da reshe biyu, sanin halittu kafin halittar su, sannan kuma sanin halittu bayan an halice su. To anan wurin suka ce sani ko ilimi na Allah kafin ya halici halittu, wannan ilimin huduri ne, tare da zatin shi yake, bai buƙatar wai sai bayan ya yi halitta ne. Amma ilimin da ya shafi bayan halitta suka ce wannan ilimi ne husuli. Ai mun gane kenan anan wurin me ake so a nuna mamu? Duk abin da ya shafi ilimin husuli ilimi ne wanda yake ya shahi sifofin aiki. Amma duk ilimin da zamu ce huduri ne, to wannan ya shafi sifofi na zati, wannan shine dama, shine dama muke son mu kai akan shi, kuma shine abin da muke son mu hada alaka da ilimin da muka yi bayani da jimawa dangane da abin da ya shafi sifofi na zati da sifofi na aiki. Kenan anan wurin wanda ya fahimci ilimi na huduri, to wannan ka sa shi daga cikin ko kuma ka ci mishi ma gaba daya abin da ya shahi sifofi ne na zati. Amma ilimi na husuli wannan ya shafi sifofi na mi na aiki, wannan a takaice kenan dangane da abin da ya shahi sanin mu ko kuma yadda za mu fahimtar ilimi na Allah wanda yake huduri da ilimi na Allah wanda yake husuli. Maulaya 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 na'am, ƙarin bayani kana iya cewa kamar yaya zamu ce ilimin Allah husuli ne, ma'ana kasbi ne? Suna cewa saboda ai sai bayan Allah ya yi halitta zaka ce mishi ya san da ya yi halitta, saboda ka hanyar halitta ka ce ya san da an yi halitta din, bai yiwa. Shi sa suke ce mai husuli kenan, bayan sai da Allah ya yi halitta sannan ya san da ya halicce su. Amma ka hanyar halicce su kawai yana da ilimin kafin ya halice su. Na'am, wannan shine a takaice abinda suke son su nuna mun malaman namu. Saboda haka kuma muna iya fahimta cewa akwai ma ruwayoyi ko ayoyi da yawa wanda suka zo suna mun nuni dangane da abinda ya shafi irin wannan bayani na ilimi na Allah. Saboda wannan fage ne shi ma babba wanda malamai sun yi ta bayani kan shi. Shi yasa ma zaka samu cewa kusan ayoyi da wuya ka samu aya wadda ba ta nuna maka wai ilimi na Allah, sai dai in baka sa hankali cikin ta ba.
Allah zai baka labarin abin da ya shahi lahira. Ilimi ne. Abin da ya shahi yanayin sama da ƙasa, ilimi ne. Abin da ya shahi abin da mutane suke amfani da shi su rayu da shi, ilimi ne. Abin da ya shahi halitta, yadda Allah ya hada halitta tun daga ƙwayar ruwan jikin da Allah ya hada halitta ta mutum, ko kuma tun daga asalin laka da Allah ya halitta mutum har zuwa yanzu yadda yake halitta mutum. Gashi nan da yawa daga cikin ayoyi suna nuna maka ilimi na Allah subhanahu wa ta'ala. To anan bayan mun fahimci wannan, sai mu zo cikin sifa ta uku wadda muka ce ita ce sifa ita ma ta zati, wato sifa ta iko, kudura. Allah subhanahu wa ta'ala mai iko ne. To ta yaya muke gane Allah mai iko ne? Ta yaya za mu gane? Tambaya kenan. Yaya za mu gane Allah mai iko ne, mai kudura ne? To a nan wurin akwai daga cikin malamanmu suna cewa ɗaya daga cikin wasu abubuwa wanda suke nuna kamar dalili ma za mu iya ce mishi na hankali, suna cewa ai dun mai iko in sha a fa'ala wa in sha a tarak. Wannan sifa ce wadda ta game duk wani mai iko, hatta mutane. Suna cewa wai in ka so ka aikata abu, in ka so kar ka aikata, shi ne mai iko. Saboda mi yanzu ka ɗauki wanda yana gidan kaso, misali a ɗaure yake, a wannan lokacin yana da ikon ya hita waje? Bai da. Yana da iko ya yi abubuwan da suka shahi wanda shi ba cikin gidan kaso yake ba? Bai yiwa. Saboda mi? Saboda bai da iko. A nan kenan muna fahimta cewa maganar su da suke cewa mai iko za ka same shi in ya so ya yi abu, in ya so kar ya yi. To wannan fiyayyen wanda ya yi kowa iya, in ya so ya yi abu, in ya so ya bari, shi ne Allah. Sannan kuma akwai wani dalili na hankali wanda suke nunawa da shi cewa Allah subhanahu wa ta'ala kuma mai iko ne. Ta wace hanya? Shi ne dalilin da muka yi ta kawo, mun kawo shi abin da ya shahi rayuwa, rayuwa ta Allah. Mun kawo shi cikin abin da ya shahi ilimi na Allah. Yanzu ɓangaren kuma iko akwai irin shi. Wanda suke ce ma dalili gaman mai am. Me yasa ma suke ce mai am? Saboda ya game a ko ina ana samun shi. Kana iya da shi ka yi amfanin nuna rayuwa ta Allah, ka yi amfanin nuna akwai ilimi na Allah, ka yi amfani cikin nuna akwai ƙudura ta Allah da sauransu. Shi yasa ma suke ce mai mi? Suke ce mai dalili wai am. Muna gani a cikin wannan duniya ɗin, muna gani ɗaiɗaikun halittu wanda suke ma ba su da ƙudura mai ƙarfi. Ai ƙaramar ƙudura ce Allah ya ba su. Amma kana gani da kai da kanka kasancewa suna da ƙudura. Kai da kanka kasancewa wanda Allah ya ba ilimi ne ya rubuta littafi, kuma gashi ya rubuta, ya ba shi iko ne. Da yawa daga cikin ayyukanmu na yau da kullum Allah ne yake ba mu iko mu aikata su. To ko ka hanka kalli Allah ne yake ba da ikon, ka san da cewa ga mutum yanzu yana da ƙudurar yayi abin. Kana da ikon, kana da ƙudurar ka tashi, ka zauna, ka tai wani wuri, ka ci abin da kake so, ka bar abin da baka so. Ka kenan in kana so kai abu, in kana so kar kai. Wannan ƙudura ce. To wannan ƙudurar da muke gani cikin halittu ga ta nan a ko ina. Wanda yafi kowa dacewa da wannan ƙudura din, mu nuna shi ke da wannan ƙudura ɗin, shi ne wanda ya halittu. Ka san ba iya mu kalli ga halittu nan kuma mu ce Allah wanda ya halitta wannan halittan wai shi bai da iko. Wannan sabanin hankali kenan. Sannan idan muka zo, saboda mafi yawa lokutan mu minti 15 ne, ba mu san mu yi haye da haka nan. Na ɗaya dai kan mu takura mu mai saurare. In aka zamanto ana bayani a minti 15, ka tsayawa ka aje hankali ka saurara. A saboda haka ne ma muke bayani duk lokacin da muka zo ba za mu wuce minti 15 ba, kuma insha Allah subhanahu wa ta'ala. A nan ma abinda muke son mu nuna, bayan dalilai na hankali akwai dalili na mi? Na naqli, wanda muka ce da an ce naql ana nihin ko alqur'ani ko kuma riwayoyi na annabi da iyalan gidan annabi. Akwai aya misali cikin suratul baqara, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa inna allaha
ala kulli shay'in qadir. Allah shi da kashi na notiyawa lalle akan komai shi mai iko ne, akan komai yana da iko. Anan muna fahimta kenan Allah da kanshi ya nuna yana da iko. Kuma muna gani haka ne, muna gani haka ke abin a wannan rayuwa ta mu ta yau da kullum. Saboda haka ba abu ne ba wanda ya shige ma kowa duhu. Za mu ce kenan Allah lalle ya yi gaskiya a cikin bayanin shi na wannan aya din. Sannan kuma akwai ayoyi da dama irin wannan da siga da dama, maimakon inna Allah akwai wallahu ala kulli shay'in qadir. Ga sunan ayoyi wanda suna nuna mu cewa Allah subhanahu wa ta'ala mai iko ne. Saboda haka kenan a takaice anan mun nuna menene iko na Allah subhanahu wa ta'ala. Anan daga baya za mu zo da wasu tambayoyi da ke da kai wanda suke kewayawa cikin kwakwalen mutane dangane da abin da ya shafi iko sai cikin darasi na gaba insha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Ya hayy